Assalamu alaikum al'umma, barkanku da wannan lokaci, da fatan kowannenku yana lafiya, yana cikin ƙoshin lafiya, to Allah sa haka. Kaɗan daga cikin fina-finai wanda suka fita na wannan sati na ranar yau Laraba kenan. Sannan dan uwa, idan yau ne farkon ziyartarka wannan YouTube channel namu, ka daure ka danna mana da subscribing, sannan ka haɗa mana da alamar ƙararrawa ta yadda idan mun ɗora da sabbin bidiyo za ku dinga samun su a kowane lokaci ba. Wannan fina-finai da kuke gani, akwai kamfanin Yusuf Zamani, akwai kamfanin Mega Dlot, da akwai kamfanin Sultan, da sauran kamfanonuwa da duk akwai fina-finansu a kai nan. Amma nan na kamfani uku ne muka saka muku. Wannan fina-finai kamar da kuke ganin fastocinsu mun saka muku a wannan YouTube channel namu din, za ku iya samun fina-finansu zalla a cikin group tamu ta BIB, wanda za ka yi rijista ne a saka ka a ciki. Za ka samu duk wani fim na Indiya, Hausa da ya wuce na baya, da wanda za a sakawa zuwa gaba idan Allah ya so yarda. Amma tsari ne wanda za ka biya kuɗi a saka ka a ciki. Sannan group tamu ta Telegram ce, ba ta WhatsApp ba ce ba. Akwai masu tambaya su ce group ta WhatsApp suke so, to mu group ɗinmu ta Telegram ce. Za ka samu duk wani fina-finai na baya da suka wuce, kama daga fina-finai mayya-mayya da sauran fina-finai wanda suka wuce na sama da shekara, duka za ka iya samun su a wannan group ɗin tamu ta BIB kenan. Sannan tsari ne wanda za ka yi rijista a saka ka a ciki. A kowace ƙasa kake muna saka ka a cikin wannan tsari. Kamar yadda kuke ganin wannan bidiyo hakan ga yana kusa, to wannan shine group tamu ta BIB wanda muke muku magana a kan shi ba, wanda za ka samu duk wani fim da kuke ganin yana wucewa a baya ba insha Allah. Da na sabuwar shekarar nan, wannan shekarar da muka shigo kenan, za ku iya samun duk wani fim da kuke gani nasu insha Allah. Kama daga kamfanin Sultan, Yusuf Zamani, Mega, Algaita, duka za ku iya samun su a cikin wannan group ɗin tamu ta BIB insha Allah. Sannan idan yau ne farkon ziyartarka wannan YouTube channel namu, ka daure ka danna mana da subscribing, sannan ka haɗa mana da alamar ƙararrawa ta yadda idan mun ɗora da sabbin bidiyo za ku dinga samun su a kowane lokaci. Mun gode da tsaya da kuke da kuna sauraron mu da bibiyan mu da kuke yi. Sannan ga masu neman ƙarin bayani za su iya mana magana bisa wannan namba wadda kuka ga mun aje muku gata nan, mai wannan rubutun ta sama ba insha Allah. टाइगर का हुक्म। అర్థమైందా రాజా? टाइगर का हुक्म।